wani daga cikin sahabbai na samu shi ma yayi haka, an hana a duba littafi, an hana wani ya jawo wani baki. Idan azumi ya kare kai kar a tambaya na sallama ya ci, wai da ya ci me ya zama, ya yi daidai da karamin almajirin Shehu Tijjani. Almajirin Shehu Tijjani Shehu Ibrahim Kaula ne, mu kuma ƙananan almajirin Shehu Ibrahim Kaula ne, ba manyan ba ne. Duk wanda ya daidai da mu ya yi daidai da karamin almajirin Shehu Tijjani. Don Allah wani ɗan izara je ya gaya gomi mu yi haka, aka ja gaya masa kai ka tafi ku yi ba zai yi ba. To ai ba zai yi ba ne, mutumin da yana riƙe da littafin ba ga fitila ga komai yana riƙe da ina muke muna masallaci. Kawai kuna bin jahili mai ɓadda mutane badujjali, kawai kuna zagin waliyan Allah. Mu alhamdulillahi gumi ba mahaddaci ba ne, ubansa ba mahaddaci ba ne, domin waziri Junaidu ya gaya min tarihin ubansa, ya ce duk sharrin da ya yi na ubansa ya fi nasa, in ji waziri Junaidu, waziri Sokoto. Ya gaya min tarihin ubansa ba mahaddaci ba ne, shi ba mahaddaci ba ne, na san shi, kuma ba a fi ɗa mahaddaci ba, ba a fi ya mahaddaciya ba. Haka kuma zindiƙinsa ko siddiƙinsa Sama'ila Iblis, shi ma ubansa Mala Idi ba mahaddaci ba ne, Mala Idi Gwaskwaron, shi ma ba mahaddaci ba ne, bai aifi ɗa mahaddaci ba, bai aifi ya mahaddaciya ba. Ba su da wani ƙur'anin hannunsu, sai dai zagin da suka koya suke koyawa yaran da ba su da gata. Wai inda ƙur'ani yake da inda zagi yake, ina hanyar annabi take, ina hanyar banza take ta shedanci. Inda ƙur'ani yake nan. To alhamdulillah, ni da nake magana nan alhamdulillah na haddace ƙur'ani, shukran la fakran. Ubana Alhaji Usman ya haddace ƙur'ani, ƴaƴana sun haddace ƙur'ani alhamdulillah. Yanzu abin da na samu mahaddata na ƴaƴana maza da mata 61, guda 3 ne suka rasu. Shin ko da ɗariƙa kan ba ta da kyau, ai ƙur'ani yana da kyau ko? Ya za ka haɗa ƙur'ani da dukkan jifa da suka zage su, ka zauna lafiya ka ce kai musulmi ne? Ina da jika 95 mahaddata ƙur'ani, waɗansu ma 'ya'yan matan da na aura ne a Nijar suka haife su, suka yi jikokinsu. Saboda haka nake da ƙasa guda biyu. Nijeriya ƙasa ta ce ta jini ta aihuwa, Nijar ƙasa ta ce ta surkaina. Ubangiji na cewa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan fajalahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. To alhamdulillah, mu alqur'anin nan shine sana'ar mu ne ya kamata in an nuna wa alqur'ani reni mu tsaya mu yaki, ba su jahilan alqur'ani ba. To alhamdulillah, muna gaya muku wannan ne saboda godiyan Allah. Waɗannan masu fitina ne, masu tada hankali ne, ba mutanen Allah bane, ba mutanen Allah ne. Mutanen Allah mutanen ba sa rena la ilaha illallah, ba sa rena kamsu salawati, ba sa rena azumin Ramadana ko karatun Qur'ani. Wani ya tambaya wai mutum ya bi dan izala sallah, nace a'a, ba za ka bi sallah ba. Dalili annabi ya ce man qala ya kafir faqad ba biha aduma. Musulmi guda biyu in ɗaya ya ce wa ɗaya kafiri, to dukkansu guda biyun nan a cikinsu akwai kafiri guda ɗaya. Wanda aka gaya masa kafiri, in ba kafiri ba ne, kafirci ya koma kan wanda ya faɗa, domin ya rena la ilaha illallah da wannan musulmi yake yi, ya rena sallah 5 da wannan musulmi yake yi, ya rena azumin Ramadana da wannan musulmi yake yi, ya rena zakka ko sadakan da wannan musulmi yake yi, ya rena hajjin da wannan musulmi yayi ko da niyyarsa ko da kafarsa, ya rena karatun Qur'ani da wannan musulmi yake yi. Saboda haka dai yace masa kafiri. To shi tunda la ilaha illallah in ji shi ba ta da amfani, sallah 5 ba ta da amfani, ba sa mai da mutum musulmi, zakka ba ta da amfani, ba ta mai da mutum musulmi, azumin Ramadana bai da amfani, ba mai da mutum musulmi, haji da umra ba su da amfani, ba sa mai da mutum musulmi, karatun Qur'ani bai da amfani, ba mai da musulmi. To shi wai menene zai amfane shi? Salli ala khairil wara faghfir lana ya rabbana bijahi sayyidil wara. Salli ala khairil wara faghfir lana ya rabbana bijahi sayyidil wara. No bismillah rabbana
zan yabo zan yaban almusu da ba Allah